La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tusamma aibatul fuqara, tusamma aibatul fuqara, tusamma aibatul fuqara, tusamma aibatul fuqara, tusamma. Fana fara da bismillah, izo indiya da hamdillah, salati ma'assalamillah, bisada ha rasulallah, abin zaɓe na rahamani. Tusamma aibatul fuqara, tusamma aibatul fuqara, tusamma. Da alai har sahabansa, kasa zuri'a da matansa, da masu biyar addininsa, da dukkan masu begensa, da dukkan masu imani. Tusamma aibatul fuqara, tusamma aibatul fuqara, tusamma. Ina roƙonka ya Rabbi, mu'inina aya hazmi, ka sa haske cikin kalbi, ka ban ikon yaban kudubi, mumidil kauni tijani. Tusamma aibatul fuqara, tusamma aibatul fuqara, tusamma. Ala ya sahibal fasi, amai kadamai alar rasi, ala ya shekun birasi, ka dubo zuciyar kasi, ta haska ka da nurani. Tusamma aibatul fuqara, tusamma aibatul fuqara, tusamma. Kaban madadinka ya kudubu, a yashe ka yau jazbu, ga zati na a yahibu, ka sani in zo cikin samu, waɗanda ka bi ka tijani. Tusamma aibatul fuqara, tusamma aibatul fuqara, tusamma. Adonin rabbi ya baka, yawan fadala yake baka, zakatul auliya udika, fabakat mi a bayanka, da zai cika ali irfani. Tusamma aibatul fuqara, tusamma aibatul fuqara, tusamma. Bakai ne katmu ba shakka, ashe kuma talikai duka, fa babu fa wanda ya san ka, fa sai muku tarika kanka, habibullahi adanani. Tusamma aibatul fuqara, tusamma aibatul fuqara, tusamma. Karamomin kana da yawa, fa ba su kidayuwa ayyawa, fa bani iya su newa, fa domin na ji kan dewa, su kaɗe bauta ya kaza ne. Tusamma aibatul fuqara, tusamma aibatul fuqara, tusamma. Da wanda ya gankaran juma'a, daren lisinaini na juma'a, masoya sai da duka sa'a, ya samu shiga cikin jama'a, su je jannatin ridwani. Tusamma aibatul fuqara, tusamma aibatul fuqara, tusamma. Salatul fati an baka, da jawharatul kamal dika, kaza asma'u maulaka,
Rasulullahi ya baka ina ya kamar ka tijani musamman ai batal fukara musamman ai batal fukara yana a cikin karamunka a ya shekhin mu'anin baka ka cece mutan zamaninka gare su hisabu babu duka su je jannati rahamani musamman ai batal fukara musamman ai batal fukara fakarnu guda fa'an baka tamanin shekarorinka da ɗin 20 a bayanka a shekhi na yi roƙonka ka sani cikin su ikiwani musamman ai batal fukara musamman ai batal fukara kazalika mun ji an yi faɗi gare ka shekhu falatuni kamali bilal an ka faɗi kamar kuma yadda an ka faɗi ga mai mulki Sulaimani musamman ai batal fukara musamman ai batal fukara kazalika auliya uduka fa kai ne shugaban su duka su sha madadin su na ji duka gurinka su zama bayanka wa haddala kudubu failani musamman ai batal fukara musamman ai batal fukara fadar kadama ya hatani fa illa an ta tijani abun fanufa gaje ladi mutanen nasa zamani fa kai ko kullu azzamani musamman ai batal fukara musamman ai batal fukara adan haka auliya uduka sun kuyo gunka suna neman fiyo danka wani ma na fake gunka isa madadi da faida ne musamman ai batal fukara musamman ai batal fukara izan an taruran ma'ashar a ranar zaka hau mimbar kana kan shi kamar na ambar yana haske kamar na badar ana lokaci jani musamman ai batal fukara musamman ai batal fukara muna nan du a damanka ana nuni gare mu duka ana ce shugaban ku duka a can duniya kuma duka waliyin lahi tijani musamman ai batal fukara musamman ai batal fukara ba mu mabiyan kamar samu wake da uba kamar namu ɗarika ba kamar tamu ana wuridi kamar namu fa babu kamar ka tijani musamman ai batal fukara musamman ai batal fukara tijani ka kama hannunmu ka kai ga rasulu manzanmu ya tashi ya je ya cece mu gurin Allahu maulanmu shadidil kahari rahamani musamman ai batal fukara musamman ai batal fukara ka roki rasuluka kanka ya lamunce ga 'ya'yanka
zalika har jiyokinka su san fatahi a dominka su samu makama irfani musamman aibatal fukara musamman aibatal fukara ya lamunce ga mabiyanka su samiyar da ta kakanka ba duka su samu cetonka kazalika duma soyanka su san mutuwa da imani musamman aibatal fukara musamman aibatal fukara izan sun je makwanci su kamar sun je gidajensu ba si ga kowansu rasulullahi zai je su ya ba su jawabu ikani musamman aibatal fukara musamman aibatal fukara izan an tashi ran tashi da annuri suke tashi su je kamshin suna tashi suna tafiya kamar mashi fakoko ma kaɗai rani musamman aibatal fukara musamman aibatal fukara su je su gurin siraɗi ko su ƙetare lamhatan na jiko kamar doki idan ya sako kokoko ma aka faɗa ko su je su ga tarire duwani musamman aibatal fukara musamman aibatal fukara izan an zo biyar bashi su sama inuwa ta al'arshi su zauna cikinta ba tashi fasai hasken suke tashi a domin sun buti jani musamman aibatal fukara musamman aibatal fukara anan su ba a neman su izan kuma aka neme su ta'ala za ya fanshe su fa ba a tabar ibadinsu walakin fadalu rahamani musamman aibatal fukara musamman aibatal fukara su gangara na ridwani su sha kasun waki zani da sun sha babu zama'ani su je su ga babu rayyani a tare da Shehu Tijjani musamman aibatal fukara musamman aibatal fukara su san aljanna sai ni'ima a tare da sayyidil umma rasulillahi mai rahama a tare ga wanda ya yi katama ga ahalin lahi Tijjani musamman aibatal fukara musamman aibatal fukara alaya Shehu Tijjani alaya katimul irfani izan ka zo ga hunsubani na masu biyar ka sanya ni ina a cikin su Tijjani musamman aibatal fukara musamman aibatal fukara a domin ni ina san ka ina kaunar masoyanka da dukkan 'yan ɗariƙarka ina so in ji zancenka na'am ya Shehu Tijjani musamman aibatal fukara musamman aibatal fukara alaya Shehu duboni
sa hannu ka jawo ni ba komai nawa mai muni ya kyautata ya zama hasani a dan darajar ka tijjani musamman ai ba talfukara musamman ai ba talfukara ta'ala na yi roƙonka a dan girman masoyinka waɗanda ka ba su yardarka a dan katamin waliyanka imamun nasu tijjani musamman ai ba talfukara musamman ai ba talfukara a dan darajar sahabbansa da dukkan wanda ke bisa kazalika duk da mai sansa da masu biyar ɗariƙarsa ka bani kamal irfani musamman ai ba talfukara musamman ai ba talfukara ta'ala jalla na yi bara bisa makiya ka ban nasara ka arzo kutan yawan shukura kaban haƙuri bisa kadara a domin sheku tijjani musamman ai ba talfukara musamman ai ba talfukara in tsira ga duka mai sharri kazalika kullu zi ɗairi mutum ne ko kuma gairi ta'ala jallaban kairi a domin sheku tijjani musamman ai ba talfukara musamman ai ba talfukara kiyaye duk masoyana da dangi har iyalaina kaza ka kiyaye jirana ka ɓata nufin aduwaina domin sheku tijjani musamman ai ba talfukara musamman ai ba talfukara ina roƙonka ya Allah a dan darajar rasulallah ka bani abin biki jalla ka sauke ke ɗaukacin illa bijahi sheku tijjani musamman ai ba talfukara musamman ai ba talfukara ka bani abin biyar bashi da yin ahadi da ba tashi ibadu na in bar fashi izan kuma jalla na yi fashi kaban ajari da gofurani musamman ai ba talfukara musamman ai ba talfukara ina roƙonka ya rabu kaban haske cikin kalbu in bara hasada kaza ujubu daina riya'u har shakabu daina biyarsa shaitani musamman ai ba talfukara musamman ai ba talfukara anan na yiwo nufin tsaya a wannan kasidar da na shirya ta tusamman shehu na biyayya Maulana Atiku na biyayya ni Abu Ahmad Barane musamman ai ba talfukara musamman ai ba talfukara la ilaha illallah